daga yau wannan hukuma ta haramta wannan yin biki na ƙauyawa di, kuma duk wanda aka kama to ya tabbatar cewar shari'a da doka za ta yi aiki a kansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun shirya yin wannan hira da 'yan jaridu wanda bature yake kiransa press briefing domin mu faɗi wasu aikace-aikace na wannan hukuma tamu mai albarka, wato hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano. Allah cikin ikonsa mun samu sahalewa daga mai girma gwamna, wanda 'yan majalisu na dokokin jihar Kano suka tura masa sabunta dokokin wannan hukuma tamu, kuma ya sahale har ka ga sun yi fasin, shi kuma ya rattaba hannu a kai wanda ake kira asante ga sabuwar dokar wannan hukuma tamu mai albarka. Ta nan ga kuma sa hannun mai girma gwamna, kuma doka ta fara aiki tun 1 ga watan da muke ciki na Mayu. Abubuwan da suke cikin dokokin nan da aka sabunta zan zakulo kamar guda 3 in yi magana a kansu. Na farko shine shigo da mu'amalar social media, musamman bangaren nishadi. Wato yawanci zaka ga cewar yanzu da abubuwan sun koma kan manhajojin sadar zumunta, da zaka ga ana yawan wallafa videos wanda suke cin karo da al'adu da kuma addinin musulunci. Wannan hukuma yanzu ta samu wannan dama na cewar za ta dinga bibiya, shine monitoring, na ganin cewar yaya mutum ya dora abubuwan da ba su dace ba a social media. Namu ba wai za mu takura ba ne, a'a mu kawai monitoring ne, za mu sanya ido ne akan me ka dora. Duk abin da baka dora shi ba na al'umma ba ne, amma duk abin da ka dora shi a social media ba naka ba ne, na al'umma ne. Kuma wannan hukumar tana da ruwa da tsaki da wannan abin da ka dora, don haka a kiyaye ga irin abubuwan da ake dorawa, musamman wanda suke cin karo da mutuncin addini da kuma al'adun al'ummar jihar Kano. Na biyu shine hana dora fina-finai ko kuma series a kafafen sada zumunta ko manhajoji na yanar gizo-gizo har sai an tace wannan fim ɗin ko series kowane iri daga wannan hukumar, kuma ta baka certificate, ma'ana ta sa maka na ka je ka nuna shi a ko'ina. za ka iya nuna shi a sinima, kama kuma ɗora shi a manhajoji ko kuma kafofin sada zumunta. Na uku, dawo da aikin gidajen biki da ɗakunan taro ƙarƙashin kulawar hukuma wanda aka fi sani da event centers. Za mu sanya ido akan abubuwan su, za mu yi regulating ɗinsu, kuma za mu yi managing ɗinsu, haka dokanmu ta ce. Don haka gaba ɗaya yanzu harkar da ta shafi duka gidan bukukuwa ko kuma in ce event center ko ɗakunan taro ya dawo ƙarƙashin wannan hukuma mai albarka ta hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano. Haka zalika dokar ta ba wa hukumar dama lura da ayyukan masu gidajen hoto, gidajen buga takardu, masu zane, MC na gidajen biki, MC masu magana a gidajen biki, da kuma masu yin road show. Haka zalika a yau muke so mu faɗa wa al'ummar jihar Kano kuma su ji, muna kira da duka masu gidajen bukunkuwa ko kuma in ce gidajen event center, masu ɗakunan taro da mun rufe su, mun yi revoking license na kowanne. A yanzu a zaman da ake yanzu a Kano shine babu wani mai lasisi na yin gidan biki ko kuma ɗakunan taro a jihar Kano. An soke duk lasisi har sai mutum ya biyo ta wannan hukumar, ya karbi kuma ya yarda da sababbin dokoki na yin
ayyukan da suka shafi event center a Kano. Idan haka cike wa'annan sharuɗan kuma ka yarda da ka'idojin, shine za mu sahale maka mu baka lasisin cewar ka je ka yi operating, ka je ka ci gaba da aikinka. Amma daga yau duka gidan event center, ɗakunan taro, gidajen bukukuwa an rufe su kuma an yi revoking license su. Akwai wata yawanci yanzu akwai wata al'ada da ta fito idan ana yin biki, wanda aka sanya wata rana ake mata lakabi da ƙauyawa dai. Wannan ƙauyawa dai, wannan sha'anin bikin ya zo ya ta'azzari al'ummar jihar Kano. Mun samu ƙorafe-ƙorafe da dama, kuma abin ya damu manyanmu, masarauta ya damu malamanmu, ya damu 'yan kasuwanmu, ya damu al'ummar jihar Kano gaba ɗaya. Don haka daga yau wannan hukuma ta haramta wannan yin biki na ƙauyawa dai. Sannan kuma za mu yi haɗin gwiwa ne, amma zaman yanzu da ake mun yi haɗin gwiwa da jami'an tsaro, musamman 'yan sanda, civil defense, 'yan hisba, 'yan sintiri wanda aka fi sani da 'yan vigilante, dattawan unguwanni da ƙungiyoyin matasa, wajen ganin cewar an tabbatar da wannan doka ta hana wannan ranar biki da ake kira da suna ƙauyawa dai. An haramta ta, kuma duk wanda aka kama to ya tabbatar cewar shari'a da doka za ta yi aiki a kansa. Ina ƙara faɗan za mu haɗa hannu da ƙungiyoyin limamai tare da zauren malamai na jihar Kano, hakimai, dagatai da masu unguwanni, wajen ganin an tabbatar da wannan doka wadda take ciwo al'umma jihar Kano tuwo a ƙwarya. Zan ƙara nanatawa, daga yau an haramta wannan rana ta biki da ake yin ta ƙauyawa di, wadda da ita ake samun ake barazana wajen tarbiyyar matasan da kuma al'umma jihar Kano. Daga ƙarshe, ba za mu manta da gudunmawa da haɗin kai da al'umma ke bamu, musamman wannan hukuma tamu mai albarka ba, wajen tabbatar da gudanar aikace-aikacenta na kawo tsafta al'amuran al'umma jihar Kano. Kuma kofofinmu ko da yaushe a buɗe suke wajen karɓar shawarwari da kuma ƙorafe-ƙorafe don tabbatar da samun nasarorin wannan hukuma ta tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano. Sai godiya. Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta. A irin wannan zamani da kowa ke rige-rigen ba da rahoto, lallai hankali da duniyar 'yan kama cewa an ce ba tantance abun a ce bare wata hujja. Tattace ka tankaɗe ka rage shirbucin da zai saka maƙurnafin jita-jita duniyar labari. Dan Arewa Update dan ka huta da shakkar gaskiyar labarin da babu sofa ne a cikin shi. Arewa Update. Warki a duniyar arewacin labari.